Ya faɗi mana sanki wacce begen kike sani jiri, ya wacce nake nazari rayuwa babu sanki karari, tamkar miya ba gishiri ko ko shayi idan ba sukari, ni fa ina nan kan bukata ta bani dannewa, don ana kinki ne ina sanki bani fasawa. Har abada ya ainihin manzan Allah mun zo mu share hawayen mu, ya yan gidan manzo nura mun zo gare ku ka karbe mu, umarni yawon Allah ƙaunar 'ya'yan manzan mu, san shi ne tushe da suna 'ya'yan Rasulullah, mu mana san kuma na ta bayan mu ba mu daina har abada. Farko na fara da sunan Allah wanda ya raina, karo tsira da minci ga annabi da amina, kaman basira ya annabi mai cetona, kafi kowan kowa annabi kafi uwa da ubana, kai ne wanda Allah ya bai shugaban annabawa, wanda duk ya kika annabu bashi babu nutsuwa, wanda duk ya soka annabu bashi babu cutuwa, annabu cece muni da masoya ran tsayuwa, annabu cece muni da masoya mi nutsuwa. Ya ainihin manzan Allah mun zo mu share hawayen mu, ya yan gidan manzo nura mun zo gare ku. Abin da ya sa ki daga wallahi bayan wannan ɗinki ba kuɗin wayan ya kusan ƙarewa, amma Allah ya yarda zan kira ki nan da an jima kaɗan in dai na sa kuɗi a wayata. Insha Allah. Ok, sai an jima. Na ji kina wayar ki ba kuɗi ga wannan a zaka turo min daga gida kati. A'a, ki bar shi. Allah ya karɓa to mai amfanin zaman taron. Menene a ciki Shikenan, kuma? na gode. Allah ya saka da alheri. Ba kunya ba tsoron Allah baiwa Allah nan ba irin abin da ba mi da ita ba, yau gashi ita ta ban wayar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rufa asiri. Haka ne yanzu rayuwa kenan a ce haka da a tafi da ita babu gaskiya. Komai yayi zafi maganin sa Allah. Akwai Allah. Ni hayaniya me nake ta ji haka ne? Me? Hayaniya nake ji dan ni hayaniya ce ma ta tashin daga bacci. Yo ana ki ji hayaniya ce fa ne aka kare kulliya a ciki. Ke Sadiya duk fa abin da kike ji da shi ina ji da shi, wani irin abu ne wannan? Ni fa na gaji da wannan ƙananan maganganun gaskiya. To bai ishe ni ba. Yanzu na fara. Ki kiyaye ni, na gaji da wannan ƙananan maganganun. To shi. Sai da kuma ƙananan maganganu yanzu na fara tun da dai za a dinga yin kulliya a cefa ne. Ai bari ki ga ba tsoron ki nake ji ba. Shi kenan ni ma a daidai ina nake. Me ke ji da shi ne ko in ce me ke takama da shi? Abin da kike ji shi nake ji da shi. Tun da dai a gidan nan ai yanzu kan an sai kundin rashin zaman lafiya a gidan nan. Wallahi ki kiyaye ni, shiru ba tsoro bane ba, kawai ina raga miki ne saboda daraja. Mahalicin manzauna mai sama mai kasa mai abuwa, ya mahalicin Fatimatu yar manzo mai kin tsayuwa, yau kalamin can kan yaban manzo in tarerawa, dan ina son sa har ahalinsa ba ni rabawa. Har abada ya ainihin manzan Allah mun zo mu share hawayen mu, ya yan gidan manzo. Mu dai Allah ya mana fitowa kuma za mu tafi ko a yafi juna fitowa. Dole a ce a yabi juna mu saboda an san abin da aka yi. Kin gani fa ba terere na ce ki mun ba. Maza a je. Kawai daga cewa a yafi juna saboda halin rayuwa zan yi tafiya. An san abin da haƙulla to. To, Khadija kin ji da yadda abin kasance. Kun wannan labarin da na baki a kaso 100, kaso 30 na baki. Gaskiya ka da kuma gida. Ka ce a baya ka shiga hali iri-iri. Ai inda ma hali ne da sauki. To Allah ya tsare ya ƙara kiyaye gaba. Yanzu kaga idan Allah ya baka iko ka ƙaro, insha Allah ta bangare na lafiya kalau za mu zauna. Ni ba yana ma yi wani magana ƙari. Kawai ni dai fata na shine Allah ya sa ki canza halinki wanda kike da shi a yanzu. Insha Allah babu canji a tattare da ni. To ni kuma in dai baki canza ba, ai ƙarin
ni na san yadda ƙarin yake. To Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu zuri'a ɗaya ba. Bari in kama abincin naka. A'a ba nan ba, mu shiga daga ciki mu ci tare ko? Saboda ka zama bi ta zai ko ina ne sai ka ai ne zai saboda in ba haka ba sai a zai kafar ilimin manzo Ali ka ba da dukkan ilimi bayan wafatin bashari. Waye? Ni ce. To, baki muka yi. Wa muka samu kuma? Baki ne. Fatima! Ai, abban na ji daɗin ganin ki Fati. San da zuwa. Sannu. Bismillahi. San da zuwa. Tawo ku shiga. Haba Khadija wallahi ba sai na shigo ba, hanya ce ta biyo da ni in ga miki shine na shigo. Ya ba za ki shigo ba Fati, ina munna ganin ki za mu sha hira yau mu yi ni muna tattaunawa. Wallahi zan dawo zuwa na musamman mai magana yanzu, wallahi hanya ce ta biyo da ni shine na biyo mu gaisa. Wannan dai zuwa ba guri na kika zo. Wallahi mijin ki yazo, ke kin san aure na ya mutu? Wani irin aure ya mutu? Dan girman Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya Fatima? Kishiyata ta hana ni zaman lafiya. Yan sai da ta kashe miki aure wannan matar? Wallahi ta kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sai. To Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba. Allah ya baki nagari Fati. Allah ya baki nagari. Amma dan Allah dan Annabi ki dawo. Saboda akwai bayanai. Insha Allah. Ki zo mu sha zuwa na musamman takanas ta Kano. Na gode Fati. Na gode Fatima, to bari in ta. In an yi jayayya kan ilimi sai duk sahabbai su tafi gurin Ali kofar ilimi. In ya bada hujja sai a ji kamar Rasulullah. Aje aiki kuma ai sai a ce maka mai zaman gida. Amma dai da wuri za ka dawo. Da wuri zan dawo. Wurin ma da wuri insha Allah. Kuma wato Khadija, abin da dan fahimta yanzu ayyukan gidan nan sun dan fara miki yawa. Ina ganin cewa wato zan da yi kokari dai dan samo miki wata wacce za ta ringa dan rage miki yan ayyuka haka. Ni ka san ba na son a yar aiki. Ni ba yar aiki nake nufi ba ne ma. Muna da ɗakuna burjik a gidan nan gasu nan. Abin da nake nufi in na dan samu da wata kin san dai ba wacce za ta kai matsayinki, amma dai a dai dan samu dai dan canji dai haka dai ya zama kina samun mai taya ki hira da kuma dan rage aiki. Ka zo inda nake so ka zo. To kamar da wallahi ka san ai Fatima ƙawata. Kina ga mu. To aurenta ya mutu. Allah sarki. Shine nake so to tunda kana cewa zaka karo aure me zai hana ka auro Fatima mu zo mu zauna tare. Ban fahimta ba. Da Hausa fa na gaya ma dan. Ke baki san wasa ba? Kawai daga wasa sai ki dauko ni na kashe mata auren? Kawai shikenan daga shikenan ba za a yi rawa ba za a yi wasa ba. To kin gani ba ni kin ga da wasa nake yi da Allah kin ga. Kashe aure ni na ke kika kashe auren ko na kashe auren, kika san abin da ya kashe mata aure? Duk wacce kika ga auren ta ya mutu ki bincika ki gani, za ki ga cewa ko dai laifin mijin ne ko laifin matan ne, amma dai ko yaya ni ba ta da laifi ko daya. Kinga dawa kinga dan Allah dan kinga Annabi kina ji tsaya ke ji. Abin da nake so da ke kin gane ki tura a siyo salaka da kabeji da karas. Ni dai in ka dama yi zancen Fatima ne. A ajiye da Allah. A zancen Fatima ni dai dan Allah in ka dama yi. Kinga Khadija. Kin ga ba ki taba ganin bacin raina ba ko? To ba na so ki gani. A kyala magana ne. A da lafiya. Je ka da ka same ni maganar Fatima ce sai na yi ta. Ni bukata ta shafa kaina ya walila. Khadija da Allah menene sirrin abin nan? Kullum sabuwa kike dawowa yadda kika san yau aka kawo ki, ko ma ke canjawa ma kike daga yadda aka kawo ki ma ƙara sabuntawa kike yi. Ni ma a ringa ɗan jarrabawa ko zan ƙara abin nan ko zan ƙara kasuwa. Sirrin ya wuce kai.
ai kai ne sirrin. Ga irin farin cikin da nake ciki shi nake son ƙawata ta kasance a ciki. Ni ne ba zan daina ma maganar Fatima ba har sai ka amince mini. Wai dan Allah an tambaye ki. A kowane lokaci ba na so mu ringa samun matsala da ke, ina so mu ringa zama da ke lami lafiya lau. Amma sai ki ringa ɗauko maganganun da za su ringa jawo mana. Kin gane? Ita Fatima nan da kike abin da nake so da ke, idan so kike ta aure. Idan kin tashi da daddare wannan sallar da kike ta dare, ki ringa saka ta a addu'a Allah ya ba ta miji na gari. Ni abin da nake so da kai, dan Allah, dan Annabi, angona ka taimaka wa Fatima ka aure ta. Ka ga ƙarin auren shi ma yana daga cikin zuhudu. Sannan kuma uwa uba, Fatima na yi bincike iya bincike, ba laifinta ba ne a rabuwarsu da mijinta. Kaga idan kai haka tamkar jihadi ka yi. Allahu akbar. Ustaz ya ga buhun kuɗi. Barki ji na gaya miki wata magana. Kin ga muna zaman lafiya da ki. Kin gane ko? Maganar jihadi a aure na gama jihadi tunda Allah ya bani ki. Jihadi yanzu wanda ya rage min shine na fitar bakin daga in fafata da azalamai. To anan shi kuma zan je ne wancan jihadin. Amma jihadin aure kin ga ɗaya biyu nayi. Gashin kuma haƙuri duk inda ka je a ce ma ka yi haƙuri, duk inda ka je a ce ma ka yi haƙuri har sai haƙurinka ya ƙare. Ita fa Fatima nan da kake gani ba laifinta ba ne. Na yi bincike iya bincike wallahi ba laifinta ba ne, Salihatin layi ce. Na Allah ka taimaka mini angona. Na yi me? Ka aure ta. Da Allah akwai salak ɗin nan a ciki. Akwai mana, amma idan mun gama magana sai in ɗauko ma. To zan yi shawara. To. Kin gane? Zan yi shawara. Bari in kawo.